inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah ina roƙonka kada ka nuna ma abin da na gaya mafarkin nan gaishe da ya Allah. Allah sai ya fi zata babu wanda ya sai raba wannan mafarki ne ba gaskiya ba shi ba. Allah kada ka nuna ma abin da na gaya mafarkin nan gaishe da ina son ki ya fi so. Na ga wannan iya mafarki. Hafiza. Na'am Hajiya. Mun kusa mu yi babban bako kwanan nan. Waye kuma Hajiya? Yayan Talib mana. Wani dan babban ki wanda ya makaranta a London yanzu ya samu aiki a America. A'a. Jiya mun kusa mu yi babban bako ma. Kwanan nan insha Allah zai zo kasar mu. To, Allah ya kawo shi lafiya. Amin. Ina yini muku? Lafiya da Ina yini? lafiya da jiya. Lafiya zuwa aiki. Ya kala ya kwana. Lafiya ƙalau. Na ce dan Allah ina wannan tela? Baya nan fa ya fita. Bake dama na kawo ɗinki na ne na zo karɓa amma ba da ma gobe sai da aka. Ake karɓa da sai gobe. Ba dan da ka. Na'am? Dan lamba zaki dawo ba ina son san sunanki. Wai sunana? Sunana ake ne. Wow, suna mai daɗi. Sunan na haro ni daɗi yake da? Ai ko duka kan da bace ka samu ka ta da wannan sunan ta yi dace. Kana da abin dariya. Haka kika ce ko? Dan lamba zaki dawo ba wajen ba kike. Ina nan unguwan Fulani. Kuma zaki da magana shi ne kamin da Wai namban waya na? Kawo sama. To, sai gobe na da sai yanzu. Hai barin kira. Ya mutumina, dan Allah samu wangi kuwa samu wangi yanzu akwai abin da nake so na duba. Yawwa yanzu ya sa datan nan ya kare. Hello? Ya mutumina dan Allah ka kara samu wangi kuwa. Ban san me nayi da shi ba ya kare. Kara samu wangi. Oh my god. Wani irin data ake samun ne? Barin ƙara kiran shi. Hello? Dan Allah ƙara samu wa yanzu kan 2 gig da ka samu. 1 gig nan ban san me nake da shi ba yana karewa. Dan Allah, yanzu wa.
A mutumi na aka yi. Ina so nuna ma wani abu ne. Okay. Wani update. Koko. Data na ya kare. Mutumi na ka cika yawa. Ya aka yi datan ka ya kare haka. Ɗanzu nan fa an samun data. A ina ka sai data mutumi na? Cikin gari wallahi an samu. Kai ka cika yawa da yawa. Na faɗa kai idan kana son data mai sauki ka gane ka je ka shiga cikin Play Store kawai kai search na injiniya dan talaka. Na faɗa ma mutumin nan kai karshe ne kawai inda ya sayan data. Kowane irin network ne kana bukata. MTN ne, Glo, Nine Mobile, duk wani harkar MTN kai duk wani harkar network kana amfani da shi. In ka je kawai data mai sauki ka siya ga mutumin nan ina faɗa ma. Injiniya dan talaka. Mutumin nan kai ba ma iya anan ya siya ba hatta ta gefen water supply in dai maganan bill ne kana so ka dan biya bill na ka gane in dai ka je gu mutumin nan shi Allah yana faɗa ma ka je ka gwada ka yanzu zan jin so ina ga za ka balla ba insha Allah to ba masala ku owa mutumina kai ga na ji daɗi haba wallahi na ji daɗi sosai ka san yanda na ji daɗin wannan data ai na soke tun ɗazu ina ba na faɗa ma injiniya ɗan talaka ko ai na faɗa ma ai injiniya ɗan talaka daban ne kawai mutumina na ji daɗin datan nan sosai ai ka bari kawai datan nan fa datan 1 gig zai iya ma ina ga alama ai ina faɗa kai wani datan 1 gig ma 247 zaka yi aiki da shi kai mutumina na gode sosai to ba masala jimana ina da kani fa ya kare waya kan ne ko kuma ban san ya ka sai kana ba ma kanka shawara in ka shiga cikin manhajan injiniya ɗan talaka zaka samu ina faɗa ma in dai ta fannin waye naptep neko da sauransu gaba ɗaya duk zaka samu wannan kan kawai zan je duba shi a gida kai na ji dadin data ba masala kawai zan ga wa kowa ya je duba yawa soke injiniya dan talaka ka kashe bas gaskiya wallahi da an samu sosai ba masala ka okay to sai an jima Hello, Namir. Yeah, I'm good, Namir. Yeah, exactly. Ka gane? I just want you to accompany me to one of my uncle's house, you know? Yeah, I got you, man. I got you. Karka da wuni kam, I'm on flake. Na shirya. Yeah, man, yeah. Babu, ka bar magana nan da Allah. Yanzu ka gane? Mu haɗu ta Shua Street mana, Shua Street 401. Yes. That's crazy, man. Na faɗa ma fa gidan uncle nawa ne. Okay, no problem. I got you. Alright, man. Alright. See you then. Okay. Kai kan mu haɗu a wurin kawai. Alright. Assalamu alaikum. Mutanen Turai sannun ku da zuwa. Hajiya. Ya gajiya. Lafiya kalau Hajiya. Ya gajiya hanya. Na yi Hajiya. Lafiya kalau. Da bayan rabuwa. Alhamdulillah. Ya Alhaji. Lafiya. Kalau ya kuka dawo lafiya. Alhamdulillah ya mutanen gida. Lafiya. Kalau. Da barku lafiya. Lafiya kalau. Lafiya kalau ya gajiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya kalau. Bismillah ka riga mun zama ai kai ba bako bane. Hajiya mun gode.
Ya aiki an samu hutu ne? Wallahi hajiya. To Allah taimaka. Amin hajiya. Amin hajiya. Hajiya wace ce wannan? Kanwanka Hafisa. Wow. Look, when I left this country, this girl, she was young. Amma ga yanzu fa ta girma gaskiya. Mata suna da saurin girma. Wow, that's great. Ka ji ma baka ka san Gaskiya hakan yana da kyau. That's awesome. Hafisa sun zama 'yan mata. I hope kina zuwa school ko? Kwanan nan ta kammala secondary school. Okay, ta kammala secondary school. Gaskiya that's great. Amma ya kamata ta dan yi furthering na education nata. Ta je ko da irin polytechnic kun gane ko ba haka ba? Insha Allah. Result nata da muna jira ya fito. Insha Allah za ta je. Okay, ya yi kyau gaskiya. That's great. To hajiya bari mu shiga cikin garin mai visiting. Da wuri haka? Wallahi hajiya. Ba ku hajiya no problem. Mun gode hajiya ga wannan saraba ne mun kawo muku daga America. Alhamdulillah. Ba matsala hajiya. No problem. To mun tafi hajiya. Na kasa samun shugabannin jiya a sanajen da suna na waje. Lalla an ba da magana rani ba. Na fafin jikin yawa su can nan zan gudanu. Jide ni kaɗai na shago aiki wani yawa. Musamman da wani Assalamu alaikum mutane na, ku daina kallon mu a online 247. Ina son faɗa muku akan cewa datan injiniya ɗan talaka shine ya rike mu a online. Kullum kuna kallon mu a online. Mana ba wani batun celebrity fa. Kun gane? Batun datan injiniya ɗan talaka shine ya rike mu a online kuna kallon mu 247. Mana. Injiniya ɗan talaka bai tsaya nan ba. Za ku iya kuɗin cajin na bills na ku kamar na NEPA, biyan kuɗin ruwa da sauransu. Mana. Wannan haka yake injiniya ɗan talaka. Gatan mu ne, gatan ku ne. Za ku iya samun sa a wannan number 08034783657. Mana. Injiniya ɗan talaka naku ne. Namu ne. Kuma namu ne. Mana. Yau da Allah ya faɗa miki abin da yake raina. Mene a ranka haka? Abin da raina yana da daɗin ji, abin wanda yake da buƙatar ji. Wani lokaci kuma bai da daɗin ji abin wanda bai da buƙatar ji. To, wannan wani irin kalma ce sai ka ce kalmar mutuwa? Kin shirya ji yanzu zan faɗa miki. Mun shirya. Ba komai bane dama, don lalace miki zuciyar ta kamu da sauki. Na ga in na bari mun yi cutar da zuciyata, amma ban san zuciyarki ba. Babu damuwa, in dai kana so na tsakani da Allah, na amince. Yanzu kin amince kina so na?
Hello? Namir, how are you? Kai ka bari akwai labari. Babu wallahi batun wannan yariyan uncle na wannan ka gane ta? Kai ka bari ma Hafiza mana haba. Na za ba gane ta ba. Hafiza mana wanda muka je gidansu. Kai yariyan nan influencer ne fa. Na ga hotonta a Instagram wallahi. Gaskiya yanzu na kalla hotonta. This girl she's beautiful. Kai ka bari yanzu ma daga nan ka gane? Idan na je na yi wanka za mu wuce kawai za mu leka side nasu. I'm telling you wallahi. Kai wawa. Kai da ka san doka ai na fola ai. Haba ina faɗa ma side nasu za mu je. Ba na faɗa ma ba. Kai dai ka shirya daga nan ba zan bar kwaɗo ya min kafa ba. Daga nan ma zan je side nasu. Alright da Allah, dan Allah ka samu ka shirya yanzu ma wanka zan yi. Za mu je side nasu kai kan akwai hira. It's gonna be hot man. Ba matsala.